ƴan mata ya muke bari lebin mu yana crack yana fafashewa barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai taken a yau zamu magana akan yadda ake kula da lebe wato lips mata ƴan uwana akwai abin da ake kiran su lip balm ko kuma lip moisturizers a koda yaushe ya kamata kina dan shafa saboda me leban shi ma a dinga kula da shi yana laushi da sauransu so idan kika bar shi a haka balle yayi lokacin da ake sanyi zaki ga yana fafashewa yana tsatsagewa ke kanki ba zaki ji dadi ba to wannan lip moisturizers din ko kuma lip balm dan mayika ne da zaki iya shafa dai dan vaseline din nan da amma baki da kuɗin da ake sai mai tsada shi ma tsab zaki lakatowa ki dan manna abin kina dan shafa shi yayin kuma da zaki bacci shi ma yana da muhimmanci da ki shafa a leban ki da fatan zamu iya kula da leban mu mun gode mu hada darasi na gaba